matarka ko a ce mace, domin su mata halitta ce mai darajar gaske. Babu wanda ke girmama mace sai ɗan daraja, da haka duk wanda ke wulaƙanta aure da wuya ya ƙarshe mai kyau. Duk wanda yake wulaƙanta aure ko yake wulaƙanta mace bisa izgilanci da wuya ya ƙarshe mai kyau. Daga cikin abubuwa na sakayya, inna Allah la yumli lil kafiri wa la yumli lil zalim. Allah yana iya yi wa kafiri talala jinkiri ya kyale shi har zuwa ran tashin alkiyama. Amma wala yumli lil zalim. Ubangiji subhanahu wataala baya yin jinkiri ga mugun azzalimi. Wanda dan kana aurenta ka cutar da ita gayar zalunci. Gayar zalunci ko ka ce ba mamaki yanayi na rabuwa ma ya zo kai ba aurenta kake ba kuma baka sake ta ba, ita ba za ta aure ba, kai baka aurenta kuma ka ki sakinta balantana ta auri wani, kawai ka kudurta zaka cutar da ita zaka zalunce ta. Wallahi duk wanda ke cutar da iyalin shi, kun manta mala'iku biyu ke sauka a kowace rana, ɗayan yana cewa ya Allah ka ƙara albarka da arziki da wadata ga mutumin da ke kyautata ma iyalinsa, ke ciyar da iyalinsa, ke girmama su. Mala'iku ne suke maka addu'a bisa girmama iyalinka. Haka kuma akwai ɗaya daga cikin mala'iku suna cewa ya Allah ka saukar da asara da taɓewa da komawa baya ga mutumin da menene yake kuntata ma iyalinsa, yake cutar da su. Da haka kana cikin addu'an mala'iku da wuya ba zai yi ka gama lafiya ba. Mai hattara mu kiyaye.